na wannan littafi. Saboda zan bar waɗanda suke da tambaya da malam da daya a can dama. Wanda ya fara daga hannu ba sai an kirga su ba. Kai me tambayar ka? Na'am. Amin amin amin. Wannan tambaya ta game da shi a littafin da aka karantar da mu. Na'am. Shi malamin da ya wallafa wannan littafi. Na'am. Akwai wani littafi da aka sanya a ɗaya daga cikin masallatanmu. Na'am. Na'am. Wanda wannan malami shi ya rubuta wannan littafi. Na'am. Amma sai muka samu wasu suna badda a wannan malami kuma suna faɗan miyagun maganganu da wasu dace ba a kansa. Tare da cewa gashi yanzu an karantar da mu aƙida wacce muka ga babu wata matsala a cikinta, kuma mun san malamin da ya karantar da mu wannan aƙida mun yarda da shi, mun gamsu da shi, kuma mun yarda jagoran mu. Me malam zai ce game da wannan? Jazakumullahu khairan. To alhamdulillah, abin da aka koya mana khuzul haqqa min ayi wi'a'in kharaj, ka karbi gaskiya ko daga ina take. Sannan na biyu, fanzur ila zatil qawli la min qa'il wal haqqu maqbul walau min jahil. Ka karbi gaskiya, me aka faɗa ba wa ya faɗa ba. Duk ranar da jama'a suka koma wa ya faɗa ba me aka faɗa ba to sun halaka. Duk waɗannan da suke bautar shehinnai, suke ƙaddasa wasu mutane, suke sukan wasu mutane, asalin ginin ya taso ne a irin wannan. Ranar ina jin wani shehi yana ba wani ɗariƙar tijaniya, daga cin sharaɗinta sai ya ce ba a ziyarta kowane shehi don ka ƙaru da shi wani abu kakkaji, sannan ba a haɗa ta da kowace ɗariƙa, komai kyan ɗariƙa ba a haɗa ta da wannan. To me ya ja wannan? Ɗariƙanci da ƙungiyanci da kuma ɗaukan wasu malamai su tsarkakakku ne, wasu kuma tauyayyu ne, shine ya jefa mu cikin wannan matsalar. So duk wanda zaka ji ya ce wani malami ɗan bid'a ne, to akwai malaminsa da ba zai da kuma ɗan bid'a ba ne, ko? Sannan duk kuskuren da malamin nasa zai ba zai yadda a yi masa gyara ba, amma wannan ko bai kuskure ba sai ya binciko kuskurensa. To daga nan an koma ɗariƙa. So wanda mu ko muke gudu, mu wayayyu ne, Allah wayar da mu a cikin addinin musulunci. Mun yadda cewa duk abu, lokacin da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab da tafansa suka shigo ƙasar nan, muna matasa, sai muka ɗauki al-usul salasa za mu karanta, sai wani malami ya ce ai littafin ba wahabiye ne. Ko lokacin da nake kwamanda a hizba, na ce duk ɗan hizba sai ya haddace izu 2, sai ya iya hisnul muslim, sai ya haddace arba'una hadis, sai ya iya al'usulus salasa. Sai wasu daga ciki, tunda a cikin hizba akwai 'yan tijjaniya da 'yan kadiriya da 'yan JTI da 'yan ahlus sunna, ita ma akwai 'yan izala Kaduna, 'yan izala Jos, 'yan salafiya, 'yan waye, duk kowa akwai a ciki, kawai aiki ake haɗuwa a yi. So suka ce ai su ba su yadda da littafin nan na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ba, saboda an rubuta sunan Wahabi a jiki. Sai na ce to shikenan, ga littafin ku ɗauka ku je ku kai wa shehinnanku a cikin zaure, su duba littafin nan a tsanaki tsab daga farko har ƙarshe, su faɗi inda Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗi wani abu da ya saɓawa shari'a ko koyawa annabi wacce suka shina, sai mu cire littafin. Wallahi akwai wani babban shehi da aka yi masa littafin, har na ba hizba bai dawo da littafin ba. In suka ce masa malaya magana littafin, a ce ku je ku karanta ba komai, amma namu kofin ya riƙe. A ƙarshe na ban masa. So kaga ashe ana ta Muhammad bin Abdul Wahhab waye da sauransu wahabiyawa, sai ka je littafinsa kuma sai ka tarar babu abin da ake zargi cewa kin annabi ake koyawa ko kaza ka tarar kawai tsantsan sunna ake koyarwa. To mu yanzu an daina mana dodo da wani malami ko da littafi. In kana da malami, ba mu littafinsa mu duba. Na farko dai ka san malaminka ba masumi bane. Tunda ba masumi bane, in muka ga gyara za mu ce shi. In dai duk gyaran da aka wa mutum a wani babi ya zama dan bid'a, to babu ahlus sunna a duniya. Babu. Hatta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah
ai ya yabi maulidi ko ya yabi masu kai yin maulidi, ya ce za a ba su alhaki akan bid'ar, za a ba su lada akan san annabi. Ko wani tawili kawai magana sa haka yake nufi. Shikenan Sheikhul Islam sai mu daina karanta tafansa. Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin na karanta tafansa sama da shekara 20. Da wuya wani littafi ya fito wani Muhammad bin Salih Usaimin wanda ba ni da shi ko ban karanta shi ba ko ban san shi ba. Amma ya ce ya karanta fatawa ta Ibn Taymiyyah a gurare 36 ya saba wa Ibn Taymiyyah a cikin gurare 36. Daga ciki akwai qauluhu bi fana'in nari. Ibn Taymiyyah ya ce wuta za ta kare a daina wa 'yan wuta azaba. Wannan kaulin bid'a ne. Amma ba wanda ya ce wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dan bid'a ne ka a karanta littafinsa, ce akai a jefar da wannan maganar. Ko? Akai masa raddi akai ko? Da ya zo magana maulidi ce akai a jefar da magana maulidin. Shi kuma yana nan a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dinsa. Don muka ce duk malami za mu ɗauke shi a wannan sikelin, wannan ɗan bid'a ne, wannan ahlus, to ware mana malaman sunnan ka gaya mana, ka kawo mana littafin su, za mu fitar maka da bidiyoyi a ciki. Duk wanda kake ji a duniyan nan malamin sunna ne, inda ya wallafa littafi ka kawo, za mu gaya maka gurin da akwai bid'a a ciki. To shikenan sai a wurgar? Iya wurin za a wurgar. So wannan malami idan an ce ya aikata bid'a, nuna inda bid'a take a yi mana sharhi sai mu cire gurin. Me yasa ake sharhi? Yanzu al-Imam al-Bukhari akwai wanda suka zarge shi da aqidar irja, ko ba haka ba? Malamai suka ta kare shi, ba a ci a jefar da Sahih al-Bukhari ba. Ibn Hajar Asqalani akwai wanda suka ce ash'ari ne saboda yayi tawili, har suka ce ma a jefar da Fatahul Bari. Lokacin da wani ya faɗi wannan magana, Albani Allah ji kansa, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani sai da ya fashe da kuka. Yace kai yanzu ɗanyanka, yaranka, jahilinka, wawa sakarai, ka ce wai Ibn Hajar Asqalani wai a jefar da Fatahul Bari saboda yawa Allah, yawa sufa Allah tawili a wani guri. Yace to shikenan bari mu aje Fatahul Bari, kai ka wallafa mana irinsa. Wani ya zo ya ce wa a aje sharhu Muslim na Imamun Nawawi saboda wai Imamun Nawawi dan bid'a ne. Ce to shikenan bari mu aje, wallafa mana irinsa. Wannan wani makirci ne na makiya addinin musulunci da suka fito da shi guda 5. Sai mutum ya faɗaka. Na ɗaya, yaƙi da Allah. Akwai aƙidar da take cewa babu Allah. Muna da matasa, kwanan da mun samu wani yaro a Kano da ya ce Allah ma da ake cewa akwai shi duk yaudara ce, ba wani Allah, komai shi ya kansa. Wannan an fi shigar da ita cikin 'yan boko. Da yawa yara sun je karatu Ingila sun dawo ba sa sallah, sun je America sun dawo ba sa sallah, sun dawo pristinka sun ce su ba su yadda ma akwai Allah ba. To wannan tunanin ana tallansa. Na biyu, akwai waɗanda ake so a rushe martaban manzon Allah cikin zukatan musulmi ta hanyar su. Sun karanta tarihin musulunci, suna gurɓata tarihin domin su fito da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata sura mummuna, da sunan yancin bincike da yancin faɗa albarkacin baki. Na uku, akwai waɗanda aka ba su asamin akan sahabbai, ba su da wata magana sai su kan sahabban nan guda 7 da suka rawaito hadisi, kowa sama da 1000. Abu Huraira, Anas, Aisha, Jabir, Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas, Abu Sa'id al-Khudri. Ba su da aiki sai rushe sahabbai. Yanzu na male mana magana aka. Wasu kuma aka ba su aiki akan alqur'ani, cewa su je su ce wannan qur'anin ma fa ba full bashin bane, bai cika ba. Akwai ayoyi 18,000 ne asalin sa ya dawo 6,000. Akwai ragowar 9,000 da ba san da ta bata ba. An ce gara ce ta cinye. Su kuma waɗannan suke yadawa. Akwai wanda aka ba su asamin kuma akan su zo su ta sukan malamai, su ta zagin malamai. Su waɗanda suka fada cin irin wannan ba su san tarihin abin ba, ba su san yadda abin ya faru aka shigo da wannan abin ba. Sarakuna ne suka shigo da wannan don su kare matsayinsu su zubar da na malamai. Duk wanda ka je yana sukan malami za ka ga yana yaban mai mulki kuma.
saboda masu mulki ne suka kafa abin don su a kare matsayinsu a soki malamai, kuma dukkan nassosin da suka yi magana akan darajar malami sun fi daraja da yawa akan wanda suka yi magana akan shugaba. Ibn Qayyim ya ce wa ulil amri minkum, malamai kenan da ulama uddin da ulama sultan, quwwatu sultan da quwwatul ilm, su ne ulil amri, malamai da shugabanni. To zaka ba malami shugaba uzuri, ka ki ba malami uzuri. Zaka ce kana kare martabar shugaba kana zagin malami, shi malami yasa ba za a ba shi uzuri ba? Me yasa ba za a ce yayi kuskure ba? Mu a aqidan mu ka ce Aminu Daurawa yayi kuskure ba komai bane, gyara min sai in gyara. Ka ce Dr. Nazifi yayi kuskure, ga ya masa inda kuskure yake sai ya gyara. Amma kuka ce sai ranar da muka samu malamin da baya kuskure sannan za mu karatu, to gaskiya mun dau hanyar da ba za ta bulle ba. Na je Madina, akwai wani babban malami da ake zargin cewa shi ya yada wannan aqida, shine Rabi bin Hadi al-Madkhali. Na nemi in ganshi, muka yi ran Asabar, aka ce baya fitowa yanzu, ya tsufa, amma ana zuwa a ziyarce shi. Na so in je in ziyarce shi, kuma na samu littafansa wajen guda 27 har majmu'u na fatawansa na karanta don in ga menene a cikin littattafan. Na ga babban malami ne na hadisi, amma yana da kurakurai. Shi ɗin ma ɗin yana da kurakurai, kuma wasu malaman sun nuna kurakuransa. Wannan sai yasa ba zan karanta littafin Rabi bin Hadi al-Madkhali ba, sai an karanta. Na ga wasu manyan malaman da waɗannan suke ce waɗannan 'yan bid'a ne, waɗannan suke ce wannan 'yan bid'a ne, ni kuma a guna duk ba 'yan bid'a bane su biyun, kowa ina da littafinsa, kuma kowanne akwai abin da na gane a littafin da nake kwasa, akwai abin da ban gane ba nake wurgawa. So wannan hanyar in aka biyo ta ba za ta bulle ba. So babu wani malamin sunna dan bid'a sai wanda ya bayyana bid'ar, aka yi masa gyara akai, bai gyara bai ci gaba da tafiya akai, sai a ce to dan bid'a ne shi a babun kaza. Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama yake cewa akwai ice wani babun haka mutu Allah ba zai bude maka shi ka gane ba, don iya ni'imar da ya maka kenan ba za ka gane wannan ba. Ice akwai malamin da suka yi ta faɗa da Ibn Taymiyyah a cikin Madarijus Salikin, Ibn Qayyim ya kashi da Ibn Taymiyyah ya rasu, sai ya je jana'izarsa, ya je yawa iyalansa gaisuwa, sai yake cewa an akwai wata bukata ku gaya min. Sai Ibn Qayyim suka ce malam Ibn Taymiyyah shine fa wanda ya ta zagin ka akan kaza akan kaza akan kaza, yace bai gane ba, ni ma ba ni na gane ba, ni Allah ne ya ganar da ni, shi bai ganar da shi ba. Amma inda ya ganan ya mutu yana wa musulunci hidima, inda ya gane, a inda bai ganin ba ya ta faɗa da ni. Da ya faɗa da addinin gaba ɗaya sai mu ce baya so, amma ya yi ƙware a fikihu ya koyar da shi, ya ƙware a ƙur'ani ya koyar da shi, ya ƙware a ƙira'o'i, a babul asma'i wa sifati ne ya samu tuntuɓe. Kuma na san ni ba ni nake gane da mutum ba, Allah yake ganawa. Saboda haka Allah ya yafe masa inda ya kuskure, ya kuma karɓi inda ya daidai. Ka ji manyan malamai kenan. Amma waɗannan ɗanyen mutum rami zai jefa mutane. So mu muna karanta tafai na ahlus sunna, mu ɗauki abin da ya mana, mu ɗauki abin da bai mana ba. Yanzu misali, dan an sa a bangon littafin nan Wahid Abdulsalam Bali, sai muka duba littafin muka ga ba kuskure, sai mu ce ba za mu karanta ba? Ko kuma an rubuta Rabi bin Hadi al-Madkhali, sai muka buɗa muka ga akwai kuskure, sai mu ce tunda na Hadi ne ya kubuta, wannan kuma tunda na Wahid ne bai kubuta ba? Yaushe gaskiya ta ake gane ta kan wane da wane? Yaushe littafin wane ya zama mai tsarki, littafin wane ya zama mara tsarki? Yaushe malam wane ya zama shine ahlus sunna? In an ce kai ahlus sunna ne, yana nufin kana kan manhajin da babu kuskure, amma kai zaka iya yi, shine ahlus sunna. So abubuwan suna bukatan a bi su a hankali, a nutsi. In aka yi gaggawa aka yi shirme, za a yi ta shirme. Duk ku kalli malam, wani ma cewa Malam Abubakar Gumi dan bid'a ne, wani ma cewa duk malaman Najeriya ba ahlus sunna, sai wani yaro nan da ko fitsari bai gama ba, ko abinda ma muka fa annahul wadi muka fara da shi, an yi dabi na uku ya gudu, shine ya je ya zama babban malami yanzu, wai shi kadai ne ahlus sunna. Sai ka ce sunna wani kayan gidan wani ko tambarin gidan wani ne. In ka ce ta'arifin sunna lugatan wastilahan ma, ya faɗi me ma ahlus sunna tukunna. Ko su ahlus sunna in mutum ya kuskure sai su ce a babi kaza. Amma an ce ahlus sunna ana nufin wanda ya Qur'ani ba makhluq bane, ahlus sunna ne. Wanda iya da za a yi tashin alkiyama ahlus sunna ne. Wanda iya da usul imanin nan guda shida ahlus sunna ne.
amma sai zama ya yi kuskure a babi kaza sai a ce to a babi kaza ya samu zamewa tunda ya zame a babi kaza me ya kamata a yi masa a faɗakar da shi raka yan uwa mu ɗauki abubuwan nan da sauƙi wannan tumbuɗi ne na karatu haka ana tafiya ana samun tumbuɗi idan mutum bai kafa a cikin ilimi ba zai shiga irin waɗannan shirman amma idan ni in aka ce malami kaza ya kaza ba na yarda sai na bincika so da aka zo aka ta sukan wani Rabi bin Hadi al-Madakhali ana cewa madakhila sai na dinga neman littafansa sai na ga akwai amfani da yawa da ba dan ni na je na karanto da kaina ba da sai in ta masa hukunci ba daidai ba amma sai na ɗau littafansa na karanta na fa'idantu da yawa sannan akwai guraren da na ja layi da zan haɗu da shi sai na mata tambayoyi ban gane guraren nan ba ya ƙara min sharhi a cikin littafin nasa ban gane ba ko ban fahimta ba ko ina ga kuskure ne in shi ba kuskure bane ya tabbatar min kuma a littafin nasa ni na gani amma ta aiwa ni ne kuskuren da zan same shi ko in samu wanda yake jin ya karanta tafansa yadda na karanta ya zo mu tattauna a gurin ya mun bayani sannan akwai naƙadin da yawa wasu a cikin naƙadin ma akwai kuskure kuma na ga Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ne bayyana wannan kuskuren yace an yi zafi a nan saboda fassara aka wa mutum mummuna abin zai iya ɗaukan mummuna zai iya ɗaukan kyakkyawa sai aka yi mummunar sai ce wannan kuskure ne idan malami ya rubuta littafi kalmarsa tana ɗaukan daidai da ba daidai ba kamata ya ka ba ta fassarar daidan har sai tukuna kaga cewa mummunan yake nufi wannan kawaidi ne na ilimi so Allah bai aiko mana Wahid Abdulsalam Bali ba bai aiko mana Rabi bin Hadi al-Madakhali ba bai aiko mana Sheikh Jami wani babban malami ne na aqida dan kasar Ethiopia ne ko dan Somalia ne wanda ya zauna a kasar Saudiya duk Allah bai aiko mana su ba su Ibn Baz su Albani duk Allah bai aiko su ba su Sheikh Muqbil Sheikh wane ne duk waɗannan shaka-shakan da waɗannan dakatiran da waɗannan shahinan ba wanda Allah ya aiko mana talifi kawai suke yi in sun faɗi abin da muka gane mu ɗauka in musu gane ba mu aje musu amma in ka zo kai tasnifin malamai ka shiga ilmin jarhi wa ta'dil na munafunci da annamimanci da sukan malaman sunna to mutum zai shiga kofar da ba zai iya fita ba dan duk abin da ka faɗa akan wani za a faɗa akan malamin ka daga nan sai ka koma kana kare malamin maimakon ka kare addini in dai ka yadda za a soki wani to za a soki naka in ko ka yadda ba za a soki naka ba to ka faɗa kuskure in kuma ka yadda naka shine daidai to ka faɗa kuskure dan ka bashi isma kuma aqidar shi'a ce saboda haka ba masumi sai annabawa a cikin siffar da mun karanta saboda haka Sheikh a wannan mu ba za mu tsarkake shi ba za mu ce ba inda ya kuskure ko ya zo da bid'a ko ya zo da wai ba amma a wannan littafin nasa mu ba ga bid'ar ba kuma da mun gani muka zo gurin za mu ja layi mu ce Allah ya saka malamin nan da alheri amma a nan gurin banda wannan abin da ya faɗa kenan an faɗa a ƙarshen ma darasi da aka yi kalas annabi wani kala alhaji ya je yarwa takare ya je madani